zan so na yi nasiha ta akan wani hadisi shahararre na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa na lamince wa duk wanda ya bar musu ko da shi yake da gaskiya aka ya saki to manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na lamince me da gida a gefen aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi sakamakon barin musu da wannan jayayya da ya yi. Muna cikin wani hali na yanzu da muke ciki Malam Umar, wanda saɓani ya yi yawa. Saɓani tsakanin mata da miji, saɓani tsakanin 'ya'ya da iyayensu, saɓani tsakanin shugabanni da talakawa, saɓani tsakanin masu ma'aikatu da ma'aikatansu, saɓani tsakanin malamai da ɗalibansu, saɓani tsakanin malamai da malamai, saɓani tsakanin ɗalibai da ɗalibai. Duk inda ka je Malam Umar, abin da ke ƙona min rai za ka tarar cewa yawancin al'umma kowa zuciyar shi ta riga ta kawo mai wuya. Ana cikin wani yanayi shedan ya riga ya rura mana wuta. To ya zama wajibi masu karantarwa su yi kira ga mutane cewa mu kiyayi saɓani kuma mu shafa wa zukatanmu ruwa. Saboda wannan matsala ta saɓani matsala ce mai hatsari da Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku dinga jayayya. Idan kuna jayayya to akwai abubuwa guda biyu da tabbas za ku fada ciki, shine fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Wannan ka'ida ce, idan mutum ya yawaita jayayya to ba zai taɓa samun kai gaci ba, ba zai taɓa samun nasara akan abin da ya tasa a gaba ba, sannan kuma ƙarfin shi a nan zai ƙare bai tsinana wa komai a rayuwar shi ba. Malam Umar, wani bawan Allah yi mun wata tambaya yake cewa wai menene yake faruwa ga 'yan uwanmu musulmi na ƙasar Sudan. Sai na ce me abin da ya faru ko kuma yake kan faruwa da 'yan uwanmu musulmi na ƙasar Somaliya shine abin da yake faruwa. Me ke faruwa? Ƙasar Somaliya ƙasa ce wacce al'umma ɗaya, harshen su ɗaya, bambancin da ke tsakani ƙalilan ne, kowa na jin maganan kowa, kuma addinin su ɗaya. Amma yanzu kusan shekara 40 suna faɗa har yanzu ba su daina ba, kuma dukkansu ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, addini ɗaya, kusan harshe ɗaya. Shine matsalar da ake ciki a ƙasar Sudan. Ƙasa masu karamci, masu ilimi, masu addini, kamar mu a nan Najeriya, garan dikadinmu na farko a Najeriya ma ɗan ƙasar Sudan ne. Ga su dukkansu Larabawa, dukkansu musulmai, amma kuma sun yi kace-kace da ƙasan. Ba don komai ba sai saboda jayayya. In dai za ka ja wani ma ya ja, a rasa wanda zai haƙura ya ce ni na saki, to hakan nan za a rusa, kowa ma ya rasa. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana ɗaliban ilimi, don Allah mu rage musu, mu mai da hankali akan neman ilimin da yake gabanmu. Masu hikima suka cewa lausakata man la ya'rifu la saqata al-khilaf. Inda a ce wanda bai sani ba zai ja bakin shi ya shiru, to da ma an daina saɓani. Dama saɓani in kaga ana ja in ja, to gaskiyan guda ɗaya ne, akwai wanda dai bai fahimce ta ba. To shine lausakata man la ya'rifu la saqata al-khilaf. Amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala yayi alƙawari yace wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Sai malamai suka ce to walidhalika ismul ishara din zalika din nan ya'udu ila mene kenan? Aka ce duka biyu din ne. Wala yazaluna mukhtalifina walidhalika khalaqahum liyakhtalifu. Dama Allah bai yi mu ɗaya ba, dole akwai na wuta, akwai na aljanna, akwai mai haƙuri, akwai mara haƙuri. Hakan nan rayuwar take. Wala yazaluna mukhtalifina walidhalika khalaqahum. Sannan kuma illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum liyakhtalifu wa liyarhamahum. Allahu akbar. وهذا من عظيم شأن الله عز وجل ورحمته وحكمته وحبه لخلقه ورحمته بهم. cewa khalaqahum liyakhtalifu wa yarhamuhum. Lizalika
kowa zai shiga aljanna, kullukum yadkhulul jannata illa man aba. Dan Allah rahamar shi ta rigayi ainihin fishin shi da azabar shi. Yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu daga wannan tasha mai albarka Africa TV3, don Allah mu yi haƙuri da rayuwa. Mu yi haƙuri da rayuwa. Wannan al'umma tamu ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, rayuwar tamu ba ta da tsayi sosai. Rayuwar tamu za ka gani takaitacciya ce.